Haƙin mu ne a duk lokacin da muka ga wani sabon platform da ya fito wanda muke sa ran za a samu alkhairi da shi, wato ina nufin bayan mun gama dudduba platform din mun tabbatar da ingancin sa, ya zama mana wajibi mu kamo wa masu bibiyar wannan tasha bidiyo akan wannan platform din domin su ma samu alkhairin da ake samu a wannan platform. A yau idan ka biyo ni a wannan bidiyon na zo mana da wani sabon platform wanda in dai ka rijista wannan platform da wuri kuma kai deposit a ciki, insha Allah za ka samu alkhairi da wannan platform din domin kuwa platform din suna da tsarin samun kuɗi masu sauki. Amma sai dai akwai da yaushe yana da kyau ka sa wannan a ranka cewa in dai harkar platform za ka yi, shi platform ba kamar bankin ka bane, ina nufin ba guri ne wanda zaka ci ka aje kuɗin ka sai ba. A koda yaushe platform yana iya tashi, yana da kyau farko in zaka sa kuɗi a platform ka je ka iya binciken ka, ba ma iya wannan ba, duk wani platform da aka kawo maka ka je ka iya binciken ka tabbatar da ingancin wannan platform din kafin ka sa kuɗi. Sannan idan zaka sa kuɗi a platform yana da kyau ka sa abin da ka san cewa ko da a ce ka lose wannan kuɗin normal ne ba za ka damu ba zai wani cutar da kai ba, domin ko platform kamar yadda na faɗa mana a koda yaushe suna iya tashi, sai dai kawai kai takin na risk ka shiga wannan platform din wanda idan aka yi dace yayi lasting to zaka sami alkhairi da shi. Ba tare na cika mu da surutu ba, ka biyo mu zuwa ƙarshen wannan bidiyon domin gani yadda wannan platform din yake. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon kamar kullum, ina roƙon alfarmar da idan baka danna mu subscribe ba, da Allah ka danna mu subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all ta yanda zaka rinka samun irin bidiyoyi na da zarar na ɗora sai ka zo ka kalla. Na gode, mu je zuwa bidiyon. Wannan shine platform din da na kawo mana kamar yadda kake gani. Platform din bai da wani wahalar rijista kamar ragowar platform. Zaka zo ka sa number wayar ka ne sai kuma ka yi shigar da captcha auto verification code, daga nan kuma sai ka kirkiri password nambobi 6 zuwa 12 wanda bayan ka gama rijista successful kawai zai nuno maka. Kamar yadda kake gani bayan ka yi amfani da link din da na ajiye maka a description wannan bidiyon, ka yi rijista na wannan platform din. Wannan shine fuskan da zai kawo ka, kana yin rijista kai tsaye kawai za su baka welcome bonus na naira 520, wanda kun ga kenan idan kai depositin a ciki yanzu ga 520 kana fara investing a ciki zaka iya ka fara samun daman withdraw, tunda dama minimum withdraw na wannan platform naira 1000. Idan kai wannan kasa nan shine yanda tsare-tsaren platform din yake. Tsarin su na farko wato tsarin investment a wannan platform shine idan ka sa naira 3000 a kullum zaka rinka samun 5% na 3000 da ka sa, wato naira 150, wanda zaka yi kwana 60 kana samun wannan kuɗin idan platform din ya kai har kwana 60 din kenan. Kar ka manta kai binciken ka kafin ka zuba kuɗi a kowane platform. Sannan sai tsarin wannan platform din na biyu, idan ka sa 6000 kullum zaka rinka samun 5.5% na wannan platform din, wato kullum zaka rinka samun 330. Kun ga kenan cikin kwana 4 zaka iya withdraw idan ka sa 6000. Sai kuma tsarin su na uku, idan ka sa 10000 kullum zaka rinka samun 6% wato naira 600, shi ma na kwana 60 wanda ake sa ran zaka samu naira 36,000. Wannan shine yanda tsarin platform din yake. Idan kai register platform din za ka ga yanda tsare-tsaren nasu. Ana yin recharging a wannan platform ne ta hanyar siyan coins, wato ana yin depositing a ciki ne ta hanyar siyan coins. Kuma yanda zaka siya coins din shine idan ka duba wannan option din na tsakiya za ka ga inda aka sa deposit, sai kai click a wurin. Kai click a deposit nan shine fuskan da zai kawo ka kamar yanda kuke gani ga tsare-tsaren depositing din su, inda nan ne zaka zabi amount na abin da zaka zuba. Duk coin daya a wannan platform din yana a matsayin naira 1 ne. In zaka zuba coin na naira 3000 ina nufin in zaka zuba naira 3000 sai dai ka siya coin 3000 bayan ka zabi amount din da aka yi depositin kawai sai ka yana deposit a nan kasa kamar yadda kake. Da zarar ya wuce da kai zai nuno maka hanyoyin da zaka iya deposit a wannan platform din. Ga option nan kamar yadda kuke gani, gateway guda 3 ga kuma last gateway, wato shine wanda in kana da kuɗi a normal balance ɗinka zaka iya siyan coin da shi. Bari mu yi amfani da gateway na kamar yadda kuke gani. Wannan shine fuskan da zai kawo ka bayan ka danna wannan gateway din. Ga account nan kuka duba anan sun baka account number wanda nan ne zaka je ka sa kuɗin, ga kuma account name nan wanda nan ne zaka je kai musu transfer na wannan kuɗin, ga kuma bank name nan shi ma sun baka. In kuma ba ga yanda ake depositing ba ma ga wasu tutorial nan sun baka, nan ma zaka iya zuwa kalli dan short videos da suka yi akan yanda zaka yi depositing. Wannan normal din main platform ma ya san yanda zai deposit a irin wayannan platforms din. Kawai bari mu garzaya gurin yanda zaka yi. Idan kudin ka sai kai minimum withdraw zaka fara da zuwa nan inda aka sa bind a bank card, wato gurin da zaka shigar da bank details naka. Option na farko zaka shigar da account name ɗinka, shi kuma option na biyu zaka shigar da account number ka. A yayin da option na karshe kuma zaka zabi da wanda banki ne kake amfani, wanda idan ka withdraw nan ne za a tura maka. Bayan ka gama shigar da bank detail ɗinka kawai sai ka zo wannan option na 4 kenan ko na 5, sai ka zo wannan option din na 5 wanda yake da shigar da bank details, sai ka shiga nan ne wato withdraw. Yana wucewa da kai zai kawo maka irin da zaka withdraw, a yayin da anan shine zaka shigar da normal balance din da kake so ka withdraw.
minimum withdrawing din su kamar yadda na faɗa mana 1000 ne zuwa sama. Mu nan ba za su ba mu dama mai withdraw ba saboda kuɗin mu ba su kai 1000 ba. Na nuna mana ne kawai domin ne mana bidiyo akai, amma da zan yi login a normal account din nawa za ku ga yadda na cire kuɗi a wannan platform din. Da zarar ka shigar da amount kawai sai ka danna withdraw, nan ne za su yi wani processing wanda baya wuce minti 5 successful normal za su tura maka kuɗin ka zuwa account. Idan kana so ka gayyaci abokanka yanda tsarin yake shine a nan option na 3 za ka ga inda aka sama referral link, nan ne inda zaka taba za su baka referral link naka wanda zaka je ka rinka sharing din shi ma mutane domin su ma su register a wannan platform din ku. Kada ka manta da tsarin platform din kamar yadda nake faɗa mana, domin mu ma ba za mu so mu kamo masu bibiyar wannan channel abin da za su yi asara a ciki ba. Referral commission baya gaban mu, burin mu shine mu kawo muku abin da za ku karu mu ma mu karu. Yana da kyau duk platform din da aka kawo maka kai iya binciken ka a ciki kafin ka zuba kuɗi, kuma ka sa abin da kasancewar ko da a ce ka rasa shi ba za ka cutu sosai da sosai ba, duk da yake asara ba ta da daɗi, amma ka sa abin da kasancewar ko da a ce ka rasa shi normal ba za ka cutu ba sosai. Nagode da kasancewa da ni a wannan tasha. Kada ka manta da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Nagode sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon.